a dangin ku. Wai ke in tambaye ki ma shiga dangin namu kike yi da har zaki san kowa a cikin dangin mu? Gaskiya ne. Haka zaka ce ko? To yayi kyau. Ilham. Ilham. Mijinki ina sanki na yaba da kurinki, ko dare ko tsakar rana ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina. Assalamu alaikum. Haba Ilham, ba ke ji ana ta sallama ne? Ai duk girman laifin da mutum ya maka, ya kamata a ce idan ya sallama da amsa masa. Magana nake miki fakin mun banza fa. Kar ka ƙara so kusa. Wai kin san irin zubin mun da mutunci da kika yi a supermarket din nan bayan tahowarki? Kin sa ana ta kallo na? Ke ni fa ji ne kamar na nitse saboda bacin rai. Wallahi ban ji daɗin abin da kika yi mun ba. Baka ji kunyan kula 'yan mata ba? Sai kunyan na tafi na barka? Wannan 'yan matan da kika ce suna ta kallo na, ni ba ni da wata alaka da su. Na fa sha gaya miki Ilham, ba ko wacce nake so sama da ki. Ki daina zargi na Ilham. To amma me yasa kake kula wasu 'yan mata a waje? Na faɗa miki ba na kula mace. Ina ƙoƙarin in ga ban kula kowace 'ya mace ba. Ke duk ma wacce kika ga na kula ba ta wuce abokiyar aiki na ko kuma 'yar uwata. Su ɗin ma dan dai ya zama dole ne. Ba ka son ganin ɓacin raina? Kana son ka kiyaye fushina? Ƙwarai da gaske ba na son ganin ɓacin ranki. Ba na son naga kana kula kowace 'ya mace. Kai nawa ne ni kadai. Cikin kwana sanki bayi rabo dan ni kadai aka yi ka. Haka dan kai kadai aka yi ni. Ko ka manta alƙawarin da ka min cewa ba za ka ƙara kula wata ƴa mace ba har abada. Sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina. Wai dan Allah Ilham me yasa duk lokacin da ne miki magana aure sai in ga kina baya ne? Salim kenan. Kai ka san ina son ka. Ina son ka fiye da komai kuma akan son ka zan iya yin komai. Kai ka san ina da matukar kishi. Kuma tsananin kishi na ne yake bani tsoro. Shi ya saka duk lokacin da kai min magana aure nake shiga wani rudani. Ilham, ai na san da kishin naki. Shi yasa nake son ki. Ke bari in gaya miki baki san ma wani abu ba. Wannan kishin naki shi yasa nake ƙara son ki sosai. To me ma za a yi da macen da ba ta kishin mijinta? Salim, idan ka zama mallaki na, ba zan iya jura ganin ka da wata ƴa mace ba. Kuma kai ka san halinku na maza ba kwa iya riƙon amana. Shi ya saka ba na son mu yi aure, ya zama bayan auren mu muna samun matsala. Ba za mu samu matsala ba Ilham. Na yi miki alƙawari. Duk abin da kike so zan yi miki. Wannan na miki alƙawari. Salim kenan. Wannan alƙawari kake mini ko kuma daɗin baki ne irin naku na maza? Har cikin zuciyata da gaske na faɗi wannan magana. Alƙawari. Mijinki ina sanki na yaba da kurinki. Ba zan taɓa mantawa da alƙawarin da ne miki ba Ilham. Ka tabbata? Ni fa ke kaɗai nake gani a duniyan nan. Wallahi duk wata mace tamkar maza nake ganin su. Ka tabbata? Na tabbata. Shi yasa in kika yi wani abu nake mamaki. Wallahi na riga na kulle kofa, wata ba za ta ƙara shiga ba. To kai haƙuri abin da ne maka ɗazu. Ka ji mijina? Ba zan sake ba. To shikenan, kin tabbata? Na tabbata. To shikenan komai ya wuce, amma kuma ban ga fara'an nan da kika saba yi min ba.
ai sai yanzu hankali na ya dawo jikina. Bari in tashi in je in yi sallah ko? Kana nufin ba kai sallar la'asar ba? Wannan abu da na zo na samu a gida, ai in na ce zan yi sallah ai rafkanuwa zan yi. Ai in gaya miki wallahi ko azhar ban yi ba. Ina cikin wannan bala'i zan iya yin sallah? Wai Ilham kin san irin tashin hankalin da nake shiga kuwa idan kina fushi da ni? A to ya kamata ka tashi ka je kai sallah. To ai shi kenan. Ana kiran ka dauka ba. Da shi Allah. Menene wai haka? Me haka? Haba Salim, wannan wani irin walakanci ne? Watan a blacklist ma ka saka ni. Da ban kira ka da wani layin ba da ba zan same ka ba kenan ko? To ga wata ƴar uwan nan taka tana kira. Ƴar uwata kuma? Hello? Wace ce? Ilham, kika fa samun waya? Yau na fara? Sai ka ƙara siyan wata. Idan mace za ta kira ka so dubu zan fasa wayanka, Salim. Tushe kunnanki mijinki ina sanki na yaba da kure. Ilham, Ilham magana nake miki ba. Ki sauri dan Allah mai komin soyayyan nan tawa. Lokaci kurewa yake. Ko in zo in dauka da kaina ne? Kai hakuri ga ina fitowa. A to shikenan jiran ki nake yi sauri dan Allah. Lokaci tafiya yake wallahi so muke mai sauri mu je mu dawo. Yaya. To amma kana ta sauri ni ina zaka je ne haka? Kin gaba ne kawai na saka a mota. Ni ban gane wannan gaggawan da kake yi ba. Anya ba neman aure zaka je ba kuwa? Haba Ilham, wai ba na gaya miki dubiyar mahaifin Buba za mu je ƙauye ba? Ya kike faɗin haka? To ai na ga gaggawan naka ne yayi yawa. Abin da baka saba yi ba. Ilham kin san dai bana jira kuma bana so a jira ni. Shi yasa. To dai dan Allah ka bari in samu. To shi. To sai mun dawo. Au, yau zan raka ka hawo motar ba? Haba Ilham, ana ruwa ya ci makaɗi kina ganga ta jike? Dan Allah ki kyale ni in tafi. Ni dai gaskiya sai na raka ka. To mu je sarki mu je. Burinki ya cika. Kin ga ya gaji da jira na gashi ya kira ni. Hello? Ka zo? Kana kofar gida? To ka shigo mana gidan sai ka ce wani bakon ka shigo mana. Tushe kunnanki mijinki ina sanki na yaba da kurinki. Ko dare ko tsakar rana ko a farki. Wallahi da na san ba gama shiryawa ba, da na tsaya na ci abinci. Ko fa karyawa ban yi ba na fito. To ai shi ma bai karya ba, dan haka ku tsaya ku ci abinci. Kaga Buba, an yi kai aure. Ka ƙi, da yanzu kana da mata, da baka fito baka karya ba. Kin ga dan Allah Ilham, ki bar abincin nan kawai sai mun dawo. Ai tunda muka kai wannan lokacin ba tafi ba. Ko mu tsaya mu karya. Dan ni har na fara jin yunwa. Ka shigo kana korafin na bata maka lokaci kuma gashi yanzu zaka ƙara bata mana wani lokacin. Anya dubiya za ku je da gaske? Wannan gaggawan naka tayi kama da mai zuwa neman aure. A'a. Wani irin neman aure kuma ana zaune kalau. Mu da zamu je dubiya? Buba dan Allah faɗa mana gaskiya ko dai neman aure za ku je da gaske. Dama bai faɗa miki inda zamu je ba? Ya faɗa min mahaifinka ne ba shi da lafiya za ku je dubiya can ƙauye. To gaskiya faɗa miki. Tun kwanaki nake son zuwa, amma ban samu damar zuwa ba sai yanzu. To Allah ya ba shi lafiya. Amin amin. To mu je ku ci abincin ku?
Buba kenan. Wato da ji ka shiru fa na ɗauka Ilham ce ta hana ka zuwa. Wani irin ta hana ni zuwa? To wai ni nake aurenta ko ita take aure na? Ba na son cika baki. Abubuwa nawa ta hana ka zuwa? Kai Buba, wallahi sai dai in hani dan soyayya amma ba dan tsoro ba. Kai dai a bar kaza cikin gashin ta kawai. To kaga mu je mu ci abincin nan lokaci fa tafiya yake yi. Okay. Rahawa yanki tushe kunnanki. Buba, ka san shawarar da nan baka? Wallahi kar ka kuskura ka auri mace mai kishi. Salim, ajin mata suna da kishi. Kawai dai na Ilham ne yake bani tsoro. Buba, ni kaɗai na san abin da yake damuna a cikin gidan nan. Ka san ko da wasa yanzu a cikin gida mace ta bugo min waya? Ni kaɗai na san yadda nake shiga cikin tashin hankali sosai da sosai. Ina baka shawara, kar ka kuskura ka auri mace mai kishi. Kaga ai halak. Daga ci na san ita take kiranka. Wallahi kamar ka san ita ce. Halo? Kai, yar baiwa, gaskiya kin cika yar baiwa. Wallahi yanzu magana ki muke da Buba. Kawai sai gashi kiran ki ya shigo. To da fatan dai ba gulmata kuke ba. Haba Ilham, waye isa ya gulmanki? Ai tunda muka tashi muke tafiyan nan, yabanki kawai nake ta yi. Da gaske? Da gaske nake wallahi. To na ji daɗi, ya hanyar kun yi nisa? Ai Ilham mun kusan shiga ma garin, ga mu dab da garin nan. To alhamdulillahi, Allah ya sauke ku lafiya. Kar ka manta fa, Hobbi kana sauka ka kira ni. To shikenan karki damu. Ai muna sauka ba wanda zan fara kira sai ke zan kira. To shikenan, kai ne kake driving ko Buba? A'a Ilham, wallahi Buba na bawa kawai driving din. Kin san na gaji ne wallahi, bana iya tukin doguwar hanya, shi yasa kawai sai na bar mai driving din. Okay, to ka kula min da kanka amma ban da kallon yan mata. Insha Allah karki damu. Haba Ilham, in banda abinki wani 'yan mata zan wani kalla a ƙauye ne fa, wani 'yan ƙauye har wasu 'yan mata gare su. Da macen ƙauye da ta birni duk dai sunansa mace, don haka ni dai ba na son ka kallo kowace har ku dawo. To shikenan naji, ba komai. Bye. Okay, to bye. Bye. Allah ya tsare. Buba kaji, kai gaskiya Ilham problem. Kaji wai kar in kula 'yan mata. To ni ban ma yi budurwa a binni ba. Tsala suna binni har zan in na shiga ƙauye zan yi wani budurwa. Salim kenan. Baka san wata yar ƙauyen sai kai shekara kana neman ta a birni baka same ta ba. Kai, ba wasu mata ne a cikin ƙauyen? Gaskiya ƙarya ne. Ba wasu mata a cikin ƙauye. Haka ce? Eh, haka na faɗa. Buba, yaushe da banka da zuwa garin nan kuwa? Rabona da garin nan shekara 2 kenan. What? Shekara 2 Buba? Wannan wace irin rayuwa ce? Ya kamata a ce fa gaskiya ka ringa zuwa kana duba yayanka. Dai Salim ka sani, ba sai na gaya ma ba halin da ake ciki. Komai ya tsaya cak. Kaga malam, rashin kuɗi ko samun sa ba fa shi bane, kawai ka ringa zuwa kana ganin iyayenka. Ai, tsira ya tabbata ga wannan kyakkyawan yarinya can zati. Buba, kaga abin da na gani kuwa? Ka gani? Wata kyakkyawan yarinya na gani a garin. Kai da kace a ƙauye babu mata? Hado wallahi yau na ƙaryata kaina, na yadda akwai mata a garin nan. To ai dama na gaya ma, akwai mata a ƙauye, musamman ma idan ka zo daga Fulani. Ai ni da na ƙauyen naku ne wallahi. Ka ga wallahi tallahi fitsari nake ji. Oho, fitsarin ya fi magana ta kenan. Gaskiya dai fitsari ya matsayi ne wurin tsaya. Kai da kace gashi mun kusan ƙarasawa gidan, haba dan Allah ka bari kawai mu ƙarasa kai. Wallahi ya matsayi ne. Sauri dan Allah ya sauri. Share hawayenki, tushe kunnanki,
mijinki ina sanki na yaba da haƙurinki, ko dare ko tsakar rana ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina.